wanda shi imamu zuhuri fa da yake gaya maka wannan maganar jabalul hibs ne, dutse na hadda, domin ya tabbata cikin littafin at-tarikhul kabir na imam al-bukhari rahimahullah, sannan haka zahabi ya ambata cikin siyaru alamin nubala yayin tarjamarsa a kwana 80 ya hadace qur'ani, kwana 80 ya hadace al-qur'ani. abu ne wanda yake kai ma za ka iya in ka sa kanka, tun daga addausari a wannan zamanin yake, kamar yadda az-zahrani ya ambata cikin littafinsa ithafun nubala bi siyaril ulama. Ad-dawsi ɗaya daga cikin malaman Hijaz, idan aka ce al-Hijaz shine Makka, al-Madina, al-Taif, malami ne babba a Kuwait. Malami ne mai fatawa, limamin juma'a sosai, sai ga malintar fa in ba hadda Qur'ani akwai ragowar matsala, dan haka sai ya kulle labirari, ya kulle limanci, ya kulle fatawa, ya bar komi. A wata biyu hada ce alkur'ani, kullum izu bai yake hada cewa kwana 60 ya gama haddasa gaba daya. ai da azumi ya zo don tahajjudi malam ba sai yake ba wa alarmomi mamaki ba, so suna tuntube amma kuma shi yana ta abin nan sa ikhlasi. duk da yake imamu zuhuri yana gaya wa almajiransa, kamar yadda yake cikin aljami'u li akhlaqir rawi wa adabi sami', kuma haka Shamsuddin az-Zahabi ya ambata cikin Siyaru Alamin Nubala, haka Ibn al-Qayyim ma ya ambata cikin Zadul Ma'ad fi hadai khairul ibad, a bangaren da yake bayani game da likitanci na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, at-tibb an-nabawi. Yake cewa da almajiransa dukkan wanda yake so yake san haddar ilimi to yana cin azzabib. An san azzabib? Azzabib an san shi? To sai ku je ku nemi masu sai da su zai tunkiya. To zuhuri yake cewa duk mai san hadda to yana cin azzabib. Ba ma baka san cewa duk irin azzabib din da zaka ci in baka kiyaye wancan abubuwan ba kuma me hadda ba za ta samu ba, ko ta samu kwana biyu sai ka neme ta ka rasa ta gudu, ka gudu. Shi yasa mutum zai iya